بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. A yau ne makarantar Madrasatul Ahmad Na'ibi Littahfizul Qur'an Islamiyya ta gudanar da karatun Al-Qur'ani na saukar dalibai 22 a garin Yaura dake karamar hukumar Albasu. Shugaban makarantar Malam Hassan Ahmad Na'ibi ya bayyana yadda makarantar ta kafu ga abin da yake cewa kuma wannan makaranta ta kafu tun daga shekarar 2004 ranar 17 ga watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka bude wannan makaranta cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kaddara aka fara da dalibai guda 41 da kuma malaman ta kwata-kwata guda 5. Aka fara karatu a inda ma kwata-kwata ba mu da muhalli. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon sa, cikin kudrata sa, ai yanzu makaranta ta kafu, ta samu gurbi na kanta, kuma tana da muhalli cikakke wanda illa dai muna da bukatar gyare-gyare da dan abin da ba a rasa ba a cikin makaranta. Akalla yanzu makarantar mu iya cibiyar makaranta tana da dalibai kimanin guda 2473, sannan sauran rassa muna da rassanta ɗaya-ɗaya a karamar hukumar Albasu kamar yadda wannan makaranta ta dan podiya take, da kuma sauran makarantu da suke suke karamar hukumar Garku, wanda alhamdulillah yanzu muna da rassa na wannan makaranta guda 11. Dan haka yanzu jumlar ɗaliban mu sun haura guda 2300 da wani abu. Alhamdulillah wannan nasara ce gagarima da ake samu daga kafo wannan makaranta kawo. Yau mun yaye dalibai sama da guda 1320, wanda mun yi sauka ɗaiɗaiɗai yanzu haka guda 11 kenan. Sauka guda 9 a cibiyar wannan, a cibiyar makaranta da take Sumaila, sa'annan sauka guda 2 mun yi ta a wannan makaranta da take reshen mu na karamar hukumar Albasu da take kunan kwanar Sumaila kasar Yaura, wanda alhamdulillah mun yaye dalibai guda 48 kenan daidai. Wannan nasara ce da Allah subhanahu wataala ya bamu, wanda alhamdulillah an samu ci gaba na samun kyakkyawar tarbiyya da karatu mai nagarta na tajwidi na Alkur'ani mai girma, sannan kuma an samu bunƙasar samar da wa yara matsuguni na yadda ba za su zama suna yawon banza da talla a gari ba, ko su zama ɓata gari a cikin al'umma, wanda alhamdulillah wannan gagarumin nasara ce da muka samar da ita a wannan ƙananan hukumomi guda 4. Sai dai kuma shugaban makarantar ya ƙara da cewa baya ga waccan nasara da makarantar ta samu, yanzu haka tana fuskantar wasu ƙalubale na rashin ajujuwa, inda ya kira ga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane da masu hannu da shuni da su kawo mata ɗauki. Shi ma nasa jawabin ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Albasu a majalisar dokokin Kano, Musa Tahir Hungu, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ahmad Canji, ya bayyana cewa a hirye yake don ya biyo makarantar agaji. Kuma kamar yadda mai girma dan majalisa ya gaya min, ya ce to shi baya gari amma suna bukatar su rubuta abubuwan da suke damunsu, idan suka bayar a rubuce su bani, shi kuma Allah ya dawo da shi zai duba iduba me zai iya yi a cikin abin da suka rubuta. Ina so in kira ga waɗanda suka yi saukar Alkur'anin nan, kar su yadda su shagala da wani abu na duniya su daina karatun Alkur'anin nan. Su mazan kar wani harkar duniya ko kasuwanci ko wani abu ya hana su a yi kasuwanci a taɓa karatu. Su kuma mata kar su shagala da harkar gida da donke yara da wani abu na iri da mai, su yi ƙoƙari kar su yada karatun nan, su ci gaba da kullum yin karatun nan, domin shi Alkur'ani in baka yada shi ba, ba zai yada kai ba, amma in ka yada shi zai iya yada kai. Saboda haka ina roƙon su kar su yada wannan karatun da suka yi, su ci gaba da ɗorawa ƴaƴansu, su ma iyayensu, su matansu su rika karantarwa da ƴaƴansu, su kuma maza su ma su ga suna ba da ilimin ga yara ƙanana a ko'ina. Su ma nasu ɓangaren ɗaliban da suka yi wannan sauka sun bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da karatun Alkur'ani a duk inda suke. Sannan taron ya samu halartar manyan malamai, masu unguwanni, dagatai da sauran masu mukamai daga sassan yankin.